ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. To jama'a ‘yan uwa barkanmu da wannan lokaci ina wa kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci salamun alaikum. A karatun da ya gabata muna nan wato a cikin suratul baqara. Muna nan a cikin sura ta biyu mai ayoyi 286. Muna nan a cikin izu na 58 daga sama a daga ƙasa an kai sama. Izin sai ya kulu sufaha'u. Wato mun karanta cikin taimako da gudunmawa ta Allah tabaraka wa ta'ala tun daga aya ta farko a cikin wannan sura har zuwa aya ta 176. Haka ne Malam Ibrahim Ganduje? Haka yake ko? To yanzu kuma Allah ya yarda cikin taimakonsa za mu tashi tabaraka wa ta'ala cikin taimakonsa za mu tashi akan aya ta 177. Wato laisal bir. Haka ne ko? Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه تبارك وتعالى ya buɗe wannan karatu da laisa. Shi kuma laisa wato fi'ilu madin ne naqis kuma jamidi ne. Wato yana cikin kana da 'yan uwanta da kana da bata da laita da su asubaha adha amsa zalla bata. Wato laisa fi'ilu madin naqis sannan kuma jamidi ne. An gane ko ya dan bambanta da su kana ta yadda kaga kana kana ce mata kana ya kunu kun mazi da mudari da amri ko kana ya kunu sai ne kun. To ita laisa ana cewa kuma ya lisu da lus ita kullum a laisa take, kullum a laisa. Laisat kana laisa kanat laisat kanu laisu kuntu lastu kunta lasta kuntum lastum. An gane ko? Amma ya kunu in ya koma mudari'i shi laisa ba shi da mudari'i ba shi da amri. Shi sa fi'il madin ne naqisin kuma jamidi ne laisa. Albir sai mu ce khabaru laisa muqaddam mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Laisa albirra an tuwallu, an daban tuwallu daban. An din harfu ne mabani kuma harfin masdariyun ne wa nasabin.
tuwallu shi kuma fi'ilun mudari'un mansubun wa alamatun nasbi sai zamanto hazfun nuni. Wal wawu na cikin tuwallu din shine fa'ilin mu. Laysa birra an tuwallu wujuha sai mu ce masa mafa'ulin bihi ne mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Sanan wa huwa mudafun. Kum shine wato damirun mudafun ilayhi. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum. Wal masdar al muawwil an tuwallu zai zamanto fi mahallin raf'in wato ismu laysa muakhar. An yi ta'kirin sa. Qibalal mashriqi. Qibala wato zarfu makanin ne mansubu muta'alliqun bi tuwallu. Qibalal mashriqi. Kuma shi qibala din bayan zarfu makanin mansubun ne zai zamanto mudafun. Wato al-mashriq sai zamanto mudafun ilayhi majrur. Qibala al-mashriqi wal maghrib al-maghrib ma'tufun ala al-mashriq bil waw kuma majrurun mithluhu. ولكن البر الواو عاطفة لكن شي كما حرف مشبه بالفعل للاستدراك. البر اسم لكن منصوب ولكن البر من آمن من اسم موصول مبني على السكون في محل رفع خبر لكن على حذف مضاف أي إيمان من آمن. آمن فعل ماض والفاعل ضمير مستتر تقديره هو وهو العائد. بالله جار ومجرور متعلق بآمن. الواو عاطفة. اليوم ده الملائكة ده الكتاب ده النبيين دكان ألفاظ معطوفة على لفظ الجلالة بحروف العطف مجرورة مثله. وعلامة الجر الأخير الياء. النبيين بنا علامة جرت ياء. سنة واليوم الآخر كو الآخر إنكم نأتوا لليوم مجرور مثله. الواو ذات زمنته عاطفة. آتى المال آتى فعل ماض مبني على الفتح المقدر على الألف والفاعل ضمير مستتر تقديره هو يعود على من. المال مفعول به ثاني منصوب على إن كنت أبنا وآتى المال على حبه على دبن حبي دبن شي دبن على حرف جر حبي اسم مجرور بعلى إن كنت على حبي جار ومجرور متعلق بمحذوف حال من المال. والهاء شي كما ضمير مضاف إليه. ذوي القربى شي كما ذوي واتو مفعول به أول منصوب وعلامة النصب الياء لأنه جمع المذكر السالم. القربى مضاف إليه مجرور وعلامة الجر الكسرة المقدرة على الألف. sannan al-yatama shi kuma zai zamanto da shi da al-miskin da ibn sabil ibn din da as-sa'ilina dukkan su sai mu haɗe su musu kudin goro. Alfazun ne ma'tufa ala zawi bi huruful aqab mansuba suma misluhu wa alamatu nasbi fil akhiri al-ya al-masakin da kuma as-sa'ilina duka da ya aka yi musu nasaba. Da as-sabil shi kuma as-sabil din zai zama to mudafun ilayhi majrur. Al-wawu za ta zama to adifa. Fir riqab shi ma jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzufin taqdiruhu wato kamar kace daf'ul mal wa huwa ala hazfi mudaf ai fi fakki riqab fakku raqabatin kenan. Al-wawu za ta zama to adifa. Aqama فعل ماض والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. أقام. الصلاة مفعول به منصوب بفتحة ظاهرة في آخره. وآتى المال الواو عاطفة. آتى الزكاة آتى دكما الزكاة إذا إذا آتى المال. الموفون زي ما تو معطوف على من آمن بحرف العطف مرفوع مثله وعلامة الرفع وتزيد من تو الواو. والموفون بأحدهم بأحد جار ومجرور متعلق باسم الفاعل. الموفون بأحدهم هم din shi kuma damiru wato mabni ne damirun muttasil ne mabni mudafun ilayhi. Sannan
بعهد إذا عاهدوا إذا ظرف لزمن المستقبل مجرد من الشرط متعلق بالموفون عاهدوا شي كما فعل ماض وفاعله الواو وتذات زمن عاطفة الصابرين مفعول به لفعل محذوف تقديره أمدها وعلامة النسب الياء في البأساء جار ومجرور متعلق بمحذوف حال ومن الضمير في الصابرين الضراء معطوف على البأساء بالواو شما مجرور مثله الواو عاطفة حين ظرف زمان منصوب متعلق بما وتتعلق به الجار قبله فهو معطوف عليه بالواو البعث شكما مضاف إليه مجرور أولئك اسم إشارة مبني في محل رفع مبتدا والكاف وحرف كتاب الذين اسم موصول في محل رفع وزي زمان خبر صدقوا iri ɗaya da ahadu alwawu atifa ula'ika iri ɗaya da ta farko hum damirun munfasilun mabniun fi mahallin raf'in mubtada almuttaquna khabarun marfu'un wa alamatu raf'i zai zama to alwawu jimlar nan ta laysa albirra an tuwallu la mahalla laha domin jimla ce istinafiya jimlar tuwallu shi kuma fi'ili da fa'ili ne ita ma jimla ce la mahalla laha silatul mawsul ce alharfi an sannan jimlar lakinnal bir ita ma jimla ce wacce la mahalla laha min al-i'rab saboda jimla ce ma'tufa ala al-istinafiya sannan kuma jimlar man amana amana billahi fi'ili ne da fa'ilinsa ga jaro majrur ita ma jimla ce wacce la mahalla laha min al-i'rab saboda silatul mawsul ce ta man jimlar atal mala fi'ili ne da fa'ili da mafa'ulin bihi la mahalla laha ita ma jimla ce ma'tufa ala jumlati amana sannan firriqabi wato kamar kace dafa firriqab la mahalla laha ita ma jimla ce ma'tufa ala jumlati wato atal mala sannan aqama fi'ili ne da fa'ilinsa jimla ce ita ma la mahalla laha domin jimla ce ma'tufa ala jumlati amana billahi atal zakata jimla ce wacce take fi'ili ne da fa'ilinsa mustatiri da kuma ya sunanta da mafa'ulin bihi jimla ce la mahalla laha min al-i'rab saboda jimla ce ma'tufa ala jumlati aqama salah sannan ahadu fi'ili ne da fa'ili kenan jimla ce fi'iliya wacce ita kuma fi mahallin jarrin mudafun ilayhi sa'annan as-sabirina kamar kace amdaha as-sabirina jimla ce la mahalla laha min al-i'rab saboda jimla ce wacce take ma'tufa ala al-istinafiyya sannan jimlar ulaika allazina sadaqu ita ma jimla ce la mahalla laha min al-i'rab saboda jimla ce istinafiyya sadaqu fi'ili ne da fa'ilinsa ita ma jimla ce la mahalla laha silatul mawsul ce ta allazina ulaika ita ma jimla ce wato ulaika da aka ce humul muttaquna jimla ce la mahalla laha domin jimla ce ma'tufa ala jumlati ulaika allazina jimlar humul muttaquna fi mahalli raf'in khabarul mubtada ulaika an gane wannan ko albir salam ni ina da tambaya ne a karma kalla dangane da wani dan abu da ya matsa hazo a Kaduna Nasarawa an samu wa'yansu almajirai da suka almajiran mabiya ƙur'ani wa'yanda suka ci kare suka yanka kare suka ci to malamai da dama sun yi magana akan abun to amma malami ina so in samu gamsuwa wai yaya abun yake ne malam to ai da bari kai sai mun gama karatu ko kuwa kaga wannan karatun laysal bir wata hujja ce wacce aka ja mana aka ce ita ce ayar yin muƙabala a Qibla FM amma ba komai ina ga akwai a cikin malamai ma akwai wani babban malami na Qur'ani ya amsa wannan tambayar tashi kwabo da kwabo wa gashi an turo a group haka na WhatsApp sai dai ko a tura mai ko kuma a fili ma kowa duk duniya ta amfana to in wani ya amsa zai tura maka a kuma ko ina so in samu jawabin ne daga bakin ka jawabin yan mintuna ne za a iya to wani to a musulunci akwai abin da ake kira wajibi akwai abin da ake kira haramun
akwai abin da ake nufi kira da halal. Wajibi, haramu, halal. Wannan abubuwan guda uku su ne kundin akwai abin da ake nufi kira da halal. Wajibi, haramu, halal. Wannan abubuwan guda uku su ne kundin karatunmu ne, duk wanda bai gane su ba to bai gane abin da muka yi an muta shi. Ga tun nan ka tsaya ka shirya ka gane. Menene wajibi? Shi wajibi yana da bukata zuwa ga aya. Duk abin da aka ce ma kaza wajibi ne, to dole a kawo aya shi. Kamar yanzu misali, sallah wajibi ce, azumi wajibi ne, biyayya ga Annabi Muhammad wajibi ne. To duk abin da aka ce wajibi ne akwai aya, kamar wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiur rasula. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiur rasula la'allakum turhamun. Kaga in na ce biyayya ga Allah da manzon Allah wajibi ne, hidda zakka wajibi ne, sallah wajibi ne. Kenan in baka yi su baka aikata zunubi. Shine wa aqimus salata ku tsaya da sallah, haka umarni ne. Wa atuz zakata ku bada zakka wajibi ne. Wa atiur rasula ku wa manzon Allah da'a wajibi ne. To wannan shi ake kira wajibi. Duk abin da Allah ne ya ce a yi kaza sunan shi wajibi, in baka yi ba ka yi dai. Ɗaya kenan, sauran wani haramun. Ba shi ne na biyu ba. Haramun shi ne kuma abin da Allah ɗin ya hana wannan abu. Kamar misali in ce shan giya, caca, bautar gunki. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamr. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamr wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga da Allah ya lissafa giya, ya lissafa caca, ya lissafa bautar gunki, sai Allah ce fajtanibuhu. Ku nisanci wannan abu. Kenan wannan abun shi haramun ne, yana da bukatar aya. Duk abin da aka ce haram ne dole sai ka kawo aya. Haka abu ma in ka ce wajibi ne dole a tambaye ka aya. Kamar yanzu in ka ce min naman alade haramun ne, tun da ka ce haramun sai in ce to ina aya dole. Ya ce hurrimat alaikumul mayt. Hurrimat alaikumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allahi bi. Kaji wa lahmul khinziri yana daga cikin hurrimat, kenan haramun ne cin naman alade. Mun samu wajibi, mun samu haram, saura fara ɗaya ya sunan shi halal. To shi halal bai da bukata aya a addinin musulunci. Idan aka ce halal ne abu, to jahili kadai zai ce to ina aya da ta ce wannan abu halal ne. Bari ma misali da zaka gane. Kamar yanzu ina isowa kawai sai ka dafo shinkafa ka kawo man da miya, kila ma ka sa salat a kai. To da aka kawo wannan shinkafa, na zo zan ci shinkafa sai ka ce saurara, ina aya wadda ta ce shinkafa halal ce. Kenan ita halal, in dai ba aya da ta haramta abu to ya zama halal. Me ke sa abu ya zama halal? Rikin aya da ta ce haram ne. Ina fata an gane. Shi ne nan ka kawo man tuwon masara da miyar kuka ko ta taushe, na zo ci ka ce to a daga malam ina aya da ta ce wannan tuwon halak ne. Ko ka dawo man naman kaza ko ka gasa ko ka yi soye ko ka dafa, kawai ka kawo man farfesun kaza sai ka ce to yanzu wannan kaza da zaka ci ina aya da ta ce naman kaza halak ne. Duk duniya ba ka samun aya, ya aka yi ta zama halak ba aya da ta haramta abu. Ko yanzu nan ka kawo lemu, fanta, wannan mirinda ne, wannan kwaf, ai na gada su kun kawo su. To yanzu zan ce yanzu Malam Yusuf da ka kawo man wannan kaza ko ka kawo man lemu, fanta ko mirinda, ina aya da ta ce halak ne a sha wannan fanta. Za a samu ayi? Kenan yadda abu ya ce yan uwa, komi na duniya asalin shi halak ne. To ina ake samun haram wanda aka waro aka ce kaza haram ne, ita halak. Komi na duniya halak ne, amma inda ake zama abu ya zama haramun sai a ambace shi a ce kaza haram ne, to ya fita layi. Shi sa aka ce ya ayyuhan nasu
kulu mimma fil ardi يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. kenan da aka ce ya ayyuhan nasu ya ku mutanen duk duniya sai aka ce kulu mimma fil ardi ku ci abin da ke bayan kasar nan gabaki ɗayan shi halalan halal ne tsayiban mai daɗin shi da haka komi halal ne kenan cikin halal ake tsago haram ita haram din sai Allah ya ce to kaza haram ne shikenan wannan ya fita layi amma duk wanda ba san yoshi layin haram ba to ya zama halal da haka kenan yanzu in ce abu haram ne za a nemi ne aya ko ba za a nema ba in na ce abu wajibi ne za a nemi aya ko ba za a nema ba to in na ce abu halal ne za a tambaya aya ko ba za a tambaya ba kenan duk wanda ka yi abu ya ce ka ce halal ne sai ya ce a'a haram ne to shi ake bi aya kai da ka ce abu halak ne ba abin kaya wanda ya ce a ba halak ba ne kenan ya sa shi layin ina shi abin da ake nufi halak wato abin da ba laifi in kai shi amma in wani yana ya kawo shi ya ce wannan abin laifi ne to shi ake bi aya dole ya kawo aya yana gama kawo aya kai automatically shi kenan abin ya koma halak nan shine tushen karatu in kun gane mu ci gaba in ba ku gane ba in tsaya in ta magana dole har ku gane kai kanka mai saurare ta waya idan yanzu ba na kake ba tashi karatun sai ka nutsu a aiki ka tsaya ka ci shi don babban karatu ne ba karami ba ne kowa a samu wuri ma ya nutsu ba abin sauri ba ne yau mun kuna ba mu zo mun sauri saboda haka da ka ci abu halaka ne wanda ya tambaye ka haya yi mai maki ka ci Allah akbar kaga jami'i mun kuna idan abu yana cutarwa to dalilin cutarwa shi kuma yana layin wala tulku bi ayyikum ila taluka wannan ya zama haram ina fata an gane in dai an gane nan dai to mu ci gaba maganar ita ce akwai maganar da na dade wajen shekara 20 ina rarage yau tun da mun kuna ba mu To, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. To jama'a kun ji kai, amma Halifa ka iya yin tsiya. Ina ka samu wannan karatu Halifa, saboda Allah. A'a, Malam Bala, rijiyar zaki, mai kaji, ga tambayar da kai, Halifa. Ya lalubo amsa a ina isa mota ya ce a wani gurin to yanzu ni na marasa mata ina zan ce wannan mutumin da aka kunna karatunsa da Halifa inemo karatunsa in kunna yanzu muka ji koma waye wannan mutumin idan mabiyin ƙur'ani ne to a iya wannan karatun ya faɗi gaskiya idan ma majiyin hadisi ne to a iya wannan karatun ya faɗi gaskiya shi ya ambaci fanta ko ni ku kamun fiyales ku ba ni fiyales sha tunda me ba ayar da ta haramta ashe yadda ake gane halaliya kaji yace akwai wajibi akwai halal akwai haram wajibi ɗin ya ce kamar sallah ko ya ce kamar yiwa kamar zakka kuma ko kamar yiwa annabi biyayya kamar haka ya ce ko da azumi sai yi kokari ya ce aran man ya ja aya sai aran man ya ja wata aya wa qimus salata wa atu zakata wa atiullaha ko wati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku ji ayan nan da kyau. Sai i fassara ta da cewar ga ku yi sallah, kaga tun da ga ku yi sallah fa ita sallah ta zama wajiba. Ta biyu fa ku ba da zakka ita ma ice wajibi ce sannan ku yi biyayya ga ma'aiki
shi ma wannan wajibi ne. Sai ice to gaba ta farko kenan ta aikata aikin wajibci. Sai ita fa halal. Shi kuma na fuskar halal waccan taɓa ayat da ya kawo a suratul nur ce sura 24 daidai aya ta 56. Ko da ke na lura ba sa so in rika cewa sura ta kaza daidai aya ta kaza din nan. Ni ba dan su nake ba. Ina faɗa ne dan ɗan uwa na almajiri ya buɗa ga gurin. Yawwa dan sauƙaƙa masu sauraro wanda ba san gurin ba sai su buɗa su gani. Amma da Allah kawo fearless. A ji a kawo fearless. Ni ba fanta za a kawo fearless za a kawo. Ya kawo wa aqimu salata wa atu zakata wa atiqur rasula la'allakum turhamun la tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'awahum an-nar. Suratul Nuri sura 24 daidai kan aya ta 56. Ga wajibci zakka ai sallah wajiba ce, zakka biyayya ga ma'aiki wajibi. Sai ice to ga wajibi sannan sai i tsallaka ita fa halaliya. Ice asalin yadda abu yake komai halaliya ne. Kaga ya tafi irin abin nan na usulul fiqh da malaman fiqh suke faɗa. Wal aslu wato baqa'u ma kana alama kana. Wal aslu bara'atul zimma. Saboda haka komai halaliya ne. Sai fa idan Allah ya ware ya ce kaza haramun ne. Wannan abun sai i kama da karatunmu na ko mako ɗaya ko mako biyu ko mako uku da suka wuce. In ba ku manta ba muka karanto wato ƙarshe-ƙarshen izin ya taba shuru tausan malam izu na 53 tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum da kuma hurimat alaikum ummahatukum muka tsallaka kan izu na 52 wal muhsanatu muka ware irin matan da Allah ya haramta mu aura ragowar wa uhilla lakum ma wara'a zalikum da aka ware iya wanda aka haramta aka ce ragowar kuma da za ku yi aura. Ashe halaliya komai halaliya ne sai abin da Allah ya ware ice haram ne. Satin da ya wuce ne ko? To arama marufa ya ce satin da ya wuce. Wannan ansa da wannan malami ya bayar. Wato ya faɗi gaskiya a nan gudun. Kuma ita ce amsan tambayar kamalan bala. Komai halal ne sai in akwai aya. Da izo ta ɓangaren cin nama. Sai isa alaramman ikaranto masa suratul ma'ida sura ta 5 daidai kan aya ta 3 hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir ice naman alade. Na taba gaya muku nace da ka ce da su ina Allah ya haramta naman alade za su to nan gurin kaga ya to gurin haka ne ko haka ba to kaga a wannan karatun nasa fa yana nuna halaliya ne a ci naman kare tunda babu ayar da ta ce hurrimat alaikum naman kare dala akwai kai wani abin ban mamaki yace in ji shi ku maimaita ku ji yace ku kunna ku sake ji dan kai ma yace wai ka nutsu ka kunna a daki ka ji to ka kashe yanzu ka taro baya ka sake ji yace idan mutum ita tambaye ka ina Allah ya halatta cin kaza sai ka ce masa me jahili kenan duk ɗan da ita tambaye ka ina Allah ya ce cin kare halaliya ne ta bakin malamin sai ka ce zauna jahili kenan jahili ne zai tambayi ina ayar da ta halatta cin kare in aka duba karatun nan yana nufin ayar da ta halatta cin kare ita ce ta halatta shan fanta ita ta halatta cin kaza da kuma wake da shinkafa saboda me saboda babu inda Allah ya haramta ya kawo kulumin mafil ardi kawo kulumin mafil ardi halalan ɗayiba ku ci duk abin da ke doron ƙasa sai ce sai fa idan guba ne kuma shi da kansa yace amma abin da zai cutar to wala tulqu bi aydikum ila tahluka wannan malami Allah yi masa albarka ku ta mu addu'a wannan malami Allah yi masa albarka
Wannan malami a duk inda yake Allah yi masa albarka. Kuma ina kiran ku saurari karatun nan. Ku ci gaba da gaya wa duniya wannan malamin a nan ya halatta cin naman kare. Kwarai kuwa. Gaskiya. Ya rage mana aiki. Ya kawo hujjojin cin naman kare a wannan karatun. Kuma kowaye mutum, kowaye malamin nan ya halatta cin kare. Ya halatta cin naman kare a wannan karatun, wallahi. Kai, kuma mun gane. Allah yi masa albarka. Allah yi masa albarka. A iya nan, Allah yi masa albarka. Yawwa! Kai, wannan karatu, wannan yaro yau ka ɗauka min hankali wallahi. Mace wai? Ya halifa. Wannan leƙe-leƙen naku yaran nan fa 'yan zamani 'yan shiga intanet ɗin nan ku shiga wannan lungu ku shiga wani kaji je ko ya ji kawai ya gari wani karatu a wani guri. Kai wannan malami ba abin da mu ce sai alhamdulillah. Wannan karatu 'yan uwa ku ji shi da kyau. Ta malam ba ta wuce abu. Ka ji magana daga bakin mai ita, wannan duk inda yake malamin ƙur'ani ne, kuma ya san ƙur'ani, kuma ya san gaskiya, kuma ga ta ya faɗe ta. Allah isa ita bata haka. Wasabbit aka damana wa sunna adal qawmi kai. Allah isa ka da yi ritaya. Allah isa ka da yi ribas. Allah isa ka da yi amayya lashi. Allah isa kada izo i canja wannan magana tasa. Allah isa kada izo i ce kuma cin kare haramun ne. Wannan ansa wannan malami Allah yi masa albarka a iyana. Ya faɗi gaskiya. Halifa kai da ka kwakulo wannan karatu Allah yi ma albarka. So Malam Bala wannan amsa ba abin da zan kara maka akanta. Wannan ansa ta yi daidai da fahimta ta nima ka gamsu kuma alhamdulillah. Domin in Allah sai ya faɗi inda ya halatta cin kare da cin kaza da cin kaza da cin duk to da duk dabbobin duniya sai an faɗi sunansu an ce an halatta cin su, wacce ba a ce an halatta cin ta ba kuma ta zama haramu. Amma shi Allah sai ya ware alade kamar da wannan malamin ya faɗa, ija ayar ice ya haramta muku cin naman alade. Kaga kenan wa uhilla lakum ma wara azalikum, da abin da ba alade ba kaga halaliya ne. Wannan karatun wannan malamin abin da yana kenan. Kuma ya ce jahili ne zai tambaye kama ice kai jama'a da Allah an kawo fearless din, jama'a ga fearless. Ni ba fanta zan sha ba tsakani da Allah. Ni fearless zan sha domin in ka tambaye ina Allah ya halatta to kai jahili ne kawai a karatun wancan malamin. To shi arama mai aka ce masa shi ma kai ma fearless sai sha. Ba na son sanyi da yawa. Okay, a mu muna son sanyi. Ka san kowa aljanna ai mu ma muna son wanda yace su ƴan wuta wai la yazuquna fiha bardan wala a can ba ruwa ba su da bardan. To mu a duniya bardan alahira bardan. Bari in kora bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. To, kai wannan karatu tsakanina da Allah na ji daɗin sa. Ina gaya muku. Har ga Allah nake gaya muku wannan karatu kai. Wannan malami a iya wannan karatu ina roƙon Allah yi masa albarka. Wallahi ya faɗi gaskiya. Wallahi ya faɗi gaskiya. Ko kuma da ya taɓa cewa kare haramun ne? Allah ya haska masa kuma iri taya. Izo i kyankyashe i faɗi gaskiyar yanzu? Kai wannan karatun in jiya aka yi shi wannan malami to ya burge ni. Kwanan nan. Kuma baka san wani ba. Wataƙila a cikin malaman Ƙur'ani akwai waɗanda suka yi ta farfaganda suna cewa wanda suka yanka karen nan kafirai ne, wanda suka yanka karen nan ba mabiya Ƙur'ani ba ne, wanda suka yanka karen nan maguzawa ne, wanda suka yanka karen nan kar ma su haɗa kansu da Ƙur'ani, wanda suka yanka karen nan ba ɗalibanmu ba ne, wanda suka wataƙila to shi kuma yanzu yana cewa wai mun ƙuna ba ma tsoron ne?
kaga wato waɗancan malaman ko ma me za su faɗa shi an faɗa ɗin kawai ba inda Allah ya haramta to shi yanzu ya kuna alkur'an ya burge yake mun kuna dan haka waɗancan iyayen gidan nasa ko ma me za su faɗa mun kuna wannan malami ya burge ni ba ina ga mu kawai ya kuna duk abin da za su faɗa sun makara shi ya gano gaskiya kawai ya kuna an faɗa ɗin wallahi ce bayan da kawai shi ina ruwansa kawai asalin abu akwai wajibi akwai halal akwai haram kai da izo gabar haram ice duk wanda ita a bangaren halal ice wai wanda ita bai ka ina Allah ya halatta cin kaza jahili ne haka yake kenan yanzu duk wanda ya tambaye ka ina Allah ya ce cin kare halaliya ne jahili ne wayo Allah na kusa haka nake son mutane in da ka yi ba daidai ba ka gane daidai ka fito ka kuna kawai ka gaya jama'a ba ka ce yawwa Allah ya ce laisal birra ba addini ba ne to fa yanzu mun koma Qibla FM kenan inda aka ce laisal birra ita ce hujja da ke nuna yadda za a yi muƙabala to albir yana nufin addini asalin biyayya a cikin bakara aya 44 ya ce atamuruna nasa أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم فما وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون أتأمرون الناس بالبر shi yanzu ku rika umartan mutane da albir watan sauna anfusakum kuma ku zo ku rika mantawa da kanku kai ka rika umartan mutane da su abun kirki su bi ƙur'ani su yi aiki da abin da Allah ya ce amma watan sauna an fusa kuma ku manta da kanku ku kun ce ai ku kuma ba ku yi wa antum tattaluna alkitaba alhali kuma kuna karanta littafi afala ta'qilun shin ba ku yi hankali ba saboda akwai gurare da dama da Allah ya magana birr ba sai mun kawo su ba يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من آمن بالله لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما كما سألنا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم أحل لكم صيد البر كسيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد كما سيتي بري نان البر biyayya albarri an daurin kasashe kuma an gane ko saboda ga gurare nan da yawa idan kuka bi suka bi za ga kai to ashe kenan ita biyayya ga Allah to ai shine ma addinin dungurungu to in ji Allah a yau karatun yau in dai biyayya ce laisal birra bai zamanto addini ba biyayya ba ce ba addini ba ne an tuwallu akan ku juyar da wujuha fuskokin waɗanne juyar da fuska wujuha fuska amma tana da ma'anoni da dama gwargwado yadda ka ganta a cikin zance misali a bakar aya 144 can da muka baro kannara ta kalluba waje ga fi sama'i falan walla laka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr min al-harami wa yasma kuntum fa wallu wujuhakum shatr wujuhakum kaga fuskokin ku sanan aya 149 aya 150 wa min haythu karajta fa walli wajhaka shatr min al-harami wa yasma kuntum fa wallu wujuhakum sannan ga wannan kuma laysal birra an tuwallu wujuhakum yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina suwaddat wujuhuhum to nan kuma iya fuska ake nufi fuskokin su za su yi fari fuskokin su wadancan za su yi baki yan wuta fuskar su ta yi baki yan aljanna fuskar su ta yi fari fuskar ce kawai za ta yi fari gangan jikin kuma ta yi baki kenan
waɗancan ƴan wuta fuskar ce za ta yi baki gangar jikin ta fari wajahu anan ai gaba ɗaya gangar jikin ce gaba ɗayanta za ka gane haka mun ƙara gaba wa amma allazi nabiyat wujuhuhum fafi rahmatullahi hum fiha khalidun aya 107 a Ali Imran famsahu bi wujuhikum ko ba ka ba yazina amanu yazina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an naqmisa wujuhan wa narudda ala yazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum falam tajidu ma an fata yamma musa idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ko ba ka ba qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin to wajen gurgurda yadda ka jita a zance shi ke bada ma'anarta walau tara iz yatawaffa allazina kafarul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq suratul lamfali sura 8 daidai kan aya ta 50 inusa kuma suratul yunus aya 26 kan ido lillazina ahsanul husna wa ziyada tum wala yahqu wujuhahum qatarun wala zilla ko wala zille sannan aya ta 27 ka annama ubushiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima wujuhuhum shi ma dai fuska a suratu ibrahim sura 14 aya 50 sarabiluhum min qatiranin wa tagasha wujuhahum nar fuska ce kawai za a lullube da wuta gangar jikin ba za ta shiga wuta ba a'a kaga ashe wuju gaba ɗaya gangar jikin ce ma fuskar waje hudu a suratul isra'i sura 17 aya ta 7 in ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum ko ba gaba a isra'in da ya sura 17 in ka je aya 97 wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahum awliya min dunihi wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukuman wa summa a suratul kahfi aya 29 wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a inna a'tadna lizalimina ahata bihim suradiquha wa in yastagisu gasu bima kalmuhul yashawil wujuha fuskar za a soye banda gagan jikin sai sa sharabu wa sa'at murtafa ka adahe kuma sura ta 20 daidai kan aya ta 111 wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa anatil wujuh iya fuskokin ne banda gagan jikin a cikin suratul lambiya'i sura 21 izin ikitaraba daidai kan aya ta 39 law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim nara wujuhihim ya fuskan ne za a kare wuta gangar jikin ba za a kare mata ba a suratul hajj izin ya wannan suttaku suratul hajj sura ta 22 daidai kan aya ta 72 wa idza tutliya alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar a suratul mu'minun idin qadablaha sura ta 23 aya ta 104 talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kaluna talfahu wujuhahum an-nar fuska wutar iya fuska za ta rika kona banda ga jikin a cikin suratul furqan sura ta 25 ita kuma daidai aya ta 34 allazina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila a suratul naml sura ta 27 daidai aya ta 90 daidai wa man jaa bi sayyiati fakubat wujuhuhum finnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun a suratul ahzab sura ta 33 daidai kan aya ta 66 bayan ce kalina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira sai ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul la to iya fuska za a jujjuya a wuta banda gaga jikin kaga fuska tana nufin duk jikin gaba daya a suratul zumari sura ta 39 daidai aya ta 60 wa yawmal qiyamati tara allazina kazabu ala allahi wujuhuhum muswaddatun wanda suka wa Allah ƙarya suka kirkiri ƙarya suka jingina ma Allah ranar kiyama za ga fuskokin su baki kirin
alaysa fi jahannama masawal lil mutakabbirin wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su'u wa lahum yahzanun. Ai ba su suka ce zati baki ba, duk gangan jikin baki kirin zati. A suratul Qitali, suratu Muhammad kenan, sura ta 47 daidai kan aya ta 27. Fa kaifa idza tawaffatumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. A suratul Fatahi, sura ta 48 daidai kan aya ta 29, idan laqad radiyallahu Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. سورة القمر سورة 54 اقترب اقتربت ساعتها وشك القمر دي آية 48 يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مسا سكر من أين يرى كنانا سيمشي ذوقوا ميسا سكر zuku mai sa sakar, ashe zuku masa sakar. A kula da karatu. A suratul mulki tabara izu na 4 sura 67 aya 27 falamma ra'awhu zulfatan si'at min wujuhul ladina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. A suratul qiyamati la uqsimu bi yawmil qiyamah cikin izun uluhiyya ne ko izun tabaran ne sura uluhiyya haka izu na sura ta 75 izun uluhiyya izu na 3 daidai kan aya ta 20 21 22 kalla bal tuhibuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah sai ce wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki suna cikin annurin ni'ima saboda ila rabbiha nazira, wa wujuhun wasu fuskokin kuma yawma idhin basira su waya suke tazunnu an yafa'ala biha faqira, fuskokin ne kawai ko gangan jikin kalla idza balagatit taraqiya wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaq wa tafati saqu bis-saq ko ba gaba. A cikin abasa suratul la'ame a izu na 2 idan amma sura ta 80 ita kuma daidai kan aya ta 38 wujuhun yawma idhin musfira, fuskokin aka ce wujuhun yawma idhin kuma alaiha gabara, tunda waɗancan zahikatun mustabshira wannan kuma yawma idhin alaiha gabara ta haquha qatara ulakumul kafaratul fajara. A cikin suratul tadaffifi suratul mudaffifi ne sura ta 83 ita kuma aya ta 24 bayan ce alal ara'iki yanzuruna ta'rifu fi wujuhihim nadaratan na'im fi wujuhihim. Sa'annan a hace ka hadisul gashiya ga inda an take fa in kun nusu sura ta 88 a izu na 1 izin sabi halatta ka hadisul gashiya, shin labarin mai lulube ya zo maka? Wujuhun yawma idin kashiya. To wasu fuskoki a wannan rana kashiya a kaskance suke, a kaskance. To iya fuskace a kaskance gangan jikin a ɗaukace take? Duk gaba ɗinsu a kaskance suke. Yadda za ka gane haka aya ta gaba, amilatun nasiba. Suna mai aikin wahala. Ba fuskace za ta yi aikin wahala ba, gangan jikin gaba ɗaya za ta yi aikin wahala. Tasla naran hamiya. Za ta shiga wuta mai zafi. Ita wujuhu. Ita fuskoki za su shiga wuta mai zafi. Gangan jikin suna waje kenan. Bai yiwa. Ko ba gaba. Ashe waje wa'adan tana nufin gaba ɗayan mutum. Tuskamin ainin aniya. Ana shayar da su susuwa su wujuhu fuskokin wani ruwa mai zafi kaga gaba ɗaya gangan jikin ci kuma laysa lahum ta'amun illa min dari' susuwa su wujuhu kai fuskokin la yasminu wa la yughni min jo sai kuma yace kai wujuhun yawma idhin na'ima, wasu fuskoki a wannan rana suna cikin ni'ima. To iya fuskace a cikin ni'ima gangan jikin kenan tana azaba a'a gaba ɗayan gangan jikin ci tunda yace mai sa'ayi harabiya dan aikin su Allah ya yarda da shi, aikin su wujuhun din fi jannatin aliya, su wujuhun din ko ba gane bane la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha surrun marfu'a wa kawabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabsusa. Lami sasa gurin fassara yace wani mariqu yake da kilishi inji Lami sasa wai wani mariqu da kilishi kai gaji saboda Allah. ya shiru yadda mai zai ci ya zai fasara gurin da ya kawai ce wani maruku da kilishi. Lafi za su Allah zo ke ya tashi ne ce da kilishi malam a shimfiɗe wala ya ce wani maruku da kilishi masu fufa a shimfiɗe ita Allah da ikonsa malam.
lami sa sabawan Allah jama'a ku daina jin karatun nan kamar ina son kamar karatun baya shigar wani nishadi nake ji saboda wancan karatun da halifa ya kunna mana wannan karatun kai ina wannan karatun fa kai hankali na yana ina ga muku ya zo da amsa gamsasshiya Allah wallahi mana raka wajen din gazu na dan kawo dai kaɗan inda raguwa kuma ku nemo laysa albirra an tuwallu wujuhakum ba addini bane ku juyar da fuskokinku to ibalal mashariqi ibala wajejen almashariqi mahudan rana wal magharibi da wajejen mafada tata mashariq inda rana ke hudowa magharib inda rana ke faduwa wato ku kalli gabas ku yi sallah ko ku kalli yamma ku yi sallah ba shi kadai ne addini ba laysa albir ba shi ne addini ba kawai kallon gabas ko kallon yamma ba shi kadai ne addini ba a nan akwai wata magana guda biyu gunduma kuma dukkansu a ƙibla FM aka yi su ta ɗaya wani malami da ina mai zunguro sama da kara yana so a yi muƙabala ya mutu kuma ka san aka ce in ka matsu to ka matsi kadararka to ya matsu saboda an matse shi ina zai samu sauƙi shine i matse ni to sun ji karatu na suka matsa masa mallam wai ina raka'o'in nan sun matsa masa ina raka'o'in nan ya ce fa ba raka'o'in nan suka matsa masa da ya matsu sai iga to bari i matse ni da i matse ni Allah da ikon malam sai ikai kansa abbatuwa mayanka ka san kibla FM in ka je musu ba hujja ka kai kanka mayanka gaya suke ta gaya ka je gaya kuma ni wallahi ba yaban su nake ba banda alaka da su ko ta kusa ko ta nesa ban san su ma wanda ya ba su lamba ta suka kira ni cewa ga wani mutum ya ce kaza an ce kana bin Qur'ani ka zo kai mana magana akan sallah suka gaice ni naje nayi magana akan sallah na gama ashe duniya ta ji wancan malamin ya je karatu akan sallah duniya ta ji wani mutum ya je amsa shi akan wannan kujera ya ce to shi fa bincike yake bai gama ba kuma yana yin sallar nan ne yadda ga iyaye daga kakanni suna yi ko dan gaye sunansa ko gaye ko malam gaye ko gaye ko dan gayu to ice shi bincike yake bai gama bincike ba amma dai yana sallah ne yadda ga iyaye da kakanni na yi kamar aitan nasa kawai haka daidai a lallaba a wuce wurin suka neme ni to wani tudu wani gangare masu sauraro suka dami wancan gidan rediyo da waya a zo a haɗa mu da ni da wancan malamin mai karatu a kan sallah aka gayyace ni malamin nan ya yi kuskure yace shekararsa kaza ina nema na mu zo mu muƙabala ina gudu nake ni faɗi ba a tambaye ka ba ni faɗi ba a tambaye ka ba ni kuma yau ni ne aka ce ana neman ina gudu na ce a'a na ɗauko labarin na gaya musu iya gaske abin da na sani na ce ni ba neman na gudu ga iya abin da na sani kuma wallahu alam waɗanda suka san abin ma har wasu suka kira waya suka ba da shaida akan abin da suka sani ta fito fili dai na ce to in ma gudu nake ziga ni mu ajiye waccan maganar shekara kaza ana nema na ina gudu to gani shi ko da ba ya sha faɗa ko yanzu ishawo kwana aka ce wai zai daya mukabala ce zai ce to bismillah kaga ya shirya na ce ni ma a shirya ne to a zo kun san mu in ka kawo aya jikin mu sanyi yake sai ya kawo wannan ayar su yan gidan rediyon sun ce sallah suke so a yi magana a kan ta Allah na tuba Allah ya ce musu su sallah suka ce masu buga waya sun matsa musu sai ice to kar abu ra'ayi na ni
kar a bi ra'ayin gidan rediyon Kibla FM, shi ma kar a bi ra'ayinsa. Yanzu a zo a bi ra'ayin abin da Allah ya shimfiɗa ka'idar da Allah ya ce a yi muƙabala. Kai, wai wannan aya ce ta koyar da ake muƙabala. To abin da ya sa nace magana ta farko a kanta, ita ayar in ka kalle ta da kyau da idan basira, da ice laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, sai ce to sai an fara da man amana billahi wanda ya imani da Allah, sai ma an tabbatar kai da za a yi muƙabala da kai kama yadda da Allah din tukuna. Kenan in ban yadda da shi ba za a yi muƙabala. To da imani za a fara. Wal yawmil akhir 2, wal mala'ikati 3, wal kitabi 4, wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa sa'ilin wa fi riqabi, sannan wa aqama salah. To za a zo kan sallah din abubuwa 10 ko 19 ko me aka ya shirya, sai an yi su ɗaya bayan ɗaya yana bin mu bashi. Da aka yi turmi aka kai turmi aka yi gwauro aka yi mari, masu gidan rediyo suka ce za a yi vote, ma'ana vote ƙuri'a, za a ce daga karfe kaza zuwa karfe kaza kowa ya bugo waya ko kuma ya rubuto ya ce da sallah yake so a fara, ko da mala'ika ko da aljanu ko da kaza kaza ko ƙuri'an nan ya lura ba to ce ai dole sai dai a dawo kan aya, sai na ce da a dawo kan aya, tunda haka yace tana yin fito a dawo din a fara da inda yake so a fara. Wop, sai ga wani tsoho ya bayyana from nowhere, kuma san daga inda yake ba, yayi wata sarwa ta minti ɗan kaɗan, yace ya hana, haka yace ya hana shi kuma ya hannu. Aya ta ce a yi, tsoho ya ce kar a yi. Ya ajiye ayar ya bi tsohon. Wannan abu ya yi mun zafi. Ga mai bin Ƙur'ani ya bi magana mutum ya ajiye Allah. Kai fa ka tattara ɗinɗiman malaman nan da shehunan nan, ka ce ba za a bi su ba. Ka duba littafin sahihul Buhari irin girman da yake da shi a idan mutanen duniya mabiya sunna, mujalladi 4 ne na mai jan takarda, akwai mai mujalladi 1, akwai mai mujalladi 2, hadisai 1000 ne a ciki, kace ba za abu ba sai dai abu aya. Yau kuma wani tsoho kawai ice a bar aya, na hana kuma ka hannu, kuma kai ka kawo ayar kace haka Allah ya ce ai, kuma ka dage ayi aiki da ita. Na ce to ayi, ka ce a tsoho ya hana. Wannan magana akwai damuwa ce. To, shi kenan, an mu tsoho. A tsoho ya kashe wuta. A ciki tsohon abin da ice, muƙabala tsakanin mai ƙur'ani da mai ƙur'ani ya hana ta gaba ɗaya ka ƙare. Mai ƙur'ani da mai ƙur'ani? Mutumin nan izo yake to mun gano bakin zaren, yace ya gano gidan rediyon sharri suka kulla don su haɗa faɗa tsakanin mai ƙur'ani da mai ƙur'ani. To kwatsan ba shiri ba zato ba tsammani ba ni da labari, sai na ji ana sanarwa wai za mu yi muƙabala a Kwanni. Kai ina magana tsoho, ina magana mun gano bakin zarar, ina magana tsoho ya hana. Ma'amanu sun makafaru sun makamanu sun makafaru kai na ruɗe na ce a ina magana tsoho da ice mai ƙur'ani da mai ƙur'ani ya hana muƙabala. Kuma a wannan sanarwar ta za a yi muƙabala kuma da tsohon a wurin, da tsohon da tsohon
da yace ya hana shi ma tsoho ya yi amarya da shi ya je gurin makabala to bari har yanzu ban gaya muku gabar ba da nake so in haka muku ka san abu biyu nace kuma duka bin suna da alaka da wancan gidan rediyo ne Kibla FM abin na farko shine wannan dambar wadda aka yi ai in kun sa kaifin basira wannan ayar in ko kallace ta da kyau laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi walakin al-birra man amana billahi ai daga nan ya fara ko to bayan me isa bai karanto su ba bai da hankali kai ba in aka kallaci ayar wai da me ma ayar ta fara magana ne laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi ba addini bane ku kalli gabas ko yamma ku sallah ita kanta ayar ma da maganar sallah ta fara ba ku sallah aka fara magana a kanta a wannan ayar ta laisa birra ita sallar ta a kalli gabas a yi sallah ko a kalli yamma a yi sallah a ɗauka a matsayin ita ce kawai kuka mai da ita addini to ita ɗin ita Allah ya fara rushewa a nan cewa ba ita kaɗai ce addini ba waɗanda suke ɗaukar sallah kaɗai suke ba ta muhimmancin da ta fi komai ita ce ma kawai addinin to su aka kwarfe a nan wurin har ka ɗauka wai sallah ita kaɗai ita ce addini to a ce a laisa birra wannan aya da sallah ma Allah ya buɗe karatun wannan ayar laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi wannan zata me yake nan sai sallah ake to mu gama da tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi tukun sai an kyankyashe wannan tuwallu wujuhakum nan me ake nufi qibala al-mashriqi dan na je na gaba kuma gani bane haka ne ka tsara ka muku wannan ayar wai ita ce ta shi ai muqabala nan idan ma kun ara musu rana kun ce to mun yadda ma ita ce ta muqabala to da sallah aka fara tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi ita Allah ya fara cewa laisa albirra to a kyankyashe ta tukun sannan a tafi walakin albirra man amana billahi ko ba ga bane ne sannan ba ma muqabala ake zance a nan ba alashi kuma idan kace sai ka gane mutum ya mai imani da Allah tukun sannan zaka tattauna da shi ina da ake cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina wanda ba musulmi bane ba aka ce ku ga hujojin ku fa in hajuka fa qul aslamtu waje gashi sun yi jayya da annabi fa man hajjaka fihi min ga waɗanda ba musulmi ba suna zuwa su jayya da annabi kuma yana sauraron su ka gani ba ga ya sunansa annabi Musa da Fir'auna ba a yi muƙabala ba annabi Musa ce a ba zan yi da muƙabala da kai Fir'auna sai mun sa laysal birra tukunna sai ma na gane ka yarda da Allah sannan bi magana da kai wala tujadilu ahlal kitabi illa bi ande in a shekina in dai billati ya asane zaka jaya da su wajadilhum billati ya san ana muƙabala ana jayayya mana da wanda ba musulmi ba to matsaya ma kai da Allah dai a tura wannan magana Allah gafarta malam ni yanzu da na kallo na ma a matsayin mabiyin Qur'ani da na kallo na a mai imani ma kalle ni a matsayin wanda ban san komai ba a duniya kwata-kwata jahili ne murakkabi amma na ce ina da tambaya a addininka raka'o'in da kake yi ba daidai ba ne ba sa cikin Qur'ani in ka ce suna ciki zo mu tattauna kai na musulunta sannan za ka tattauna da ni? Zai yi ba. Irin wannan ai baka bukatar sai na musulunta. Kai ba ma ka bukatar sai mun yi gaba da gaba ko sai mun haɗa Kibla FM. Kawai a yanzu ma na faɗa. Mabiyin Ƙur'ani ɗan raka'a mushriki ne. Idan kuma ya ce shi ba mushriki bane ya fito da raka'o'in sallar da yake kwabo da kwabo a cikin alkur'ani ijabakin ifassara. Ya ja ya fassara. Kawai ya saba yin bidiyo to yayi ya dora a Facebook.
ko ba ka ba in kuma tsoro yake to wanda ke irin wannan malaman ba su tsoro sun kuna wallahi na san irin su ba ruwan su ba su yin tsoro kawai ba su sani ba ne ko kuma sun sani amma kar su faɗa su watsa awakin su dama sun sha faɗa cewa awaki suka tara da tumaki muna da kasar din wajen shekara 20 da wani abu da ta wuce ire-iren su da su da iyayen gidansu kar su faɗa awakin su watsi ai ba muna da ƙarya ai ba ƙarya bace sun faɗa muna da shi mun ji kuma a yanzu muna da shi a cikin wa'azuzzukan da suka can da dadewa kar su watsa tumakin su da dabbobin su ka je ku ne dabbobi ba Allah ya roki wai ku ne tumaki an tara ku ana karɓar kuɗin ku ana ci da addini ana ƙarya kuna tara musu kuɗi alaji kar ku watsi to kaji to gaba ta farko kenan in suka ƙara kawo muku ita sai ku ce to a zo laisal birra din amma fa an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi da nan Allah ya fara menene wannan karatun a kankashe shi da shi za a fara laisal birra an tuwallu wujuhakum nan gurin zancen me ake yi sallah to a fara ta gaba ta farko kenan kun bayyana wannan to sai gaba ta biyu da nace muku ita ma kibla abiyam din ne so kuma wasu addinin ba yan ba sallah ba annabi ba kaza ba manzo ba irin waɗancan da muke imani da su ba annabuwa ne ba annabuwa ne ba annabuwa ne yan ba ka'aba ba haji ba azumi ba kaza ba sallah ba musulunci kawai to waɗannan yan ba din su ma sun yi kokari suka kafa hujja da wannan aya wai laisal birra ai ba ma addini bane dungurungun an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi ku juyar da fuskar ku ku kalli gabas ko ku kalli yamma ba addini bane kaga iya nan kallon gabas kai sallah laisal birru kallon yamma kai sallah laisal birru ba addini bane kenan mu da muke wahala banza muke a gudun su ba addini bane gashi Allah ya faɗa ma kun kasa gane walakin dal birra amma su addini a gurin su shine man amana billahi kawai kai imani da Allah sai nace to ci gaba wal yawmil akhir shikenan ka zama musulmi a ci gaba dai wal malaikati to a ci gaba sai ku matsa musu sai sun ci gaba ni ma da na shaki wannan ce sai kai gaba wal kitabi wai da dokoki nace kara gaba wannan biyina me yace nan gurin nace a ba nan ba gaskiya wai ai nabi ne to me annaba ne me annabi ne ce me zaka dama kai ne malami wannan nabi ne wai masu bada labari suwai kamar ni yanzu nan da nake baka labari ai bada labari ka kunno BBC London ka kunno Voice of America da Radio France International da murya jama'a Jamus su ne annabawa kenan wanda zina na ce dan kara gaba wa atal mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakina wa bin sabili ya tsaya a bin sabili nan muka dade nace Allah ya kai gaba wai ai ban gane gurin ba nace wal ko ban gane ba ya kai gaba wasailina da kyar na matsa masa muka je wa fil riqabi ice to nan riqabin nan fa dole sai an yi karatu mai zafi anan nace na iya a to me ake nufi nace ba zan faɗa ba wa aqama sala tsallaka wa firriƙabi sai me a ƙamar sala laisal birra to wa ƙamar sala to ita ce gaba ta biyu kenan abin da nake so ku gane da wannan ayar a ƙibla FM an yaudari masu sauraro da wannan aya yaudara iri biyu waɗancan mabiya ƙur'ani 'yan raka'a mushrikai sun ce ita ce ayar muƙabala kuma ba da sallah ta fara ba ya tabbata ƙarya suke da sallah aka fara kun gane wannan na biyu yaudara ta biyu da aka yi wa masu sauraro a Qibla FM da wannan aya su ne 'yan rusau masu ba kaza suka tsaya a iyalai salbirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghribi suka ce ai ba ma sallah Allah ma da kansa ya ce sallar da kuke yi mu kalli gabas ko yamma ba ma addini bane su ma in an yi gaba an je za a ce kuma waka masalata irin wannan usulubin nasu ne
sai mu ce to fa'alam annahu la ilaha kai da nan fa'alam kai sani la ilaha babu min abun bautawa shikenan a tashi daga karatu kuke wahala kuke bautawa Allah gashi la ilaha ba abun bautawa a cikin gaba shikenan daga yau a tashi a ba wani abun bauta a daina bautawa Allah kenan kuma Allah ne ya faɗa Qur'ani fa'alam annahu min la ilaha sai a ƙi zuwa illallah ɗin kuma haba alaji sai a ƙi zuwa illallah ɗin to shi kenan dan an ce laisal birra an tuwallu za ku kibalar mashariki wal magharibi shi kenan ba za a tafi walakin nal birra man amana billahi saboda Allah wal yawmil akhir duk ba za a tafi ba a je can wafin riqabi wa aqama salata duka an haɗiye wannan ba za a yi ba kawai a tsaya a laisal birra saboda tsabar ana so dai a ce ba sallar mun yadda da Qur'ani mun yadda da Annabi Muhammadu mun yadda da Allah mun yadda da Ka'aba mun yadda da sallah kuma muna sallah muna sallah kai yan addinin rusau wannan amsar su shi mushrikai kuma mabiya Qur'ani yan raka'a kar ku ji mun ce muna sallah ku dauka irin taku a muna sallah amma yadda Allah ya ce ko kuma an ku kenan to baje wannan ayar fa malam da ka ja bari mu shafa ta mu don in kyankyashe kowace gaba za a yi ai za mu daɗe don a ce duk kalma sai mun ebo irinsu a ƙur'ani yanzu mu yi haƙuri kawai tun da zaga lokacin ma ya ja ai ko a haka ai karatun ya yi musamman saƙon can na malamin can ibawa malam bala mai kaji ansa kai halifa kuma iza kulo kai mai tambayar Allah ya maka albarka malam bala kai halifa da kaza kulo Allah ya maka albarka sa'annan malamin da ibada ansa Allah ya masa albarka anan malamin shabu da ya ja bakin Allah ya masa albarka kai masu saurara su ma Allah ya mutu albarka yawa arama malam laisal birra ba addini bane bai zamanto addini ba an tuwallu zuwakum ku juyar da fuskokin ku kibalal mashariki ku kalli mahudan rana wal magharibi ko mafadan rana walakin al birra amma abin da ake ce ma addini kaga harfi istidrakin an kore can amma ana jawo hankalinka zuwa ga ya abin yake man amana billahi al bir addini shine man amana billahi wanda ya imani da Allah muku mun imani da Allah wal yawmil akhir da ranar karshe wal malaikati da mala'iku duk wanda ya ce ba mu yadda da mala'iku ba ya yi mana sharri mun yadda da mala'iku illa iyaka kallon da kuke wa mala'iku ba shi muke musu ba yadda wasu suka yi faɗan mala'iku ba haka muke ganin su yawa irin waɗancan yawa su ya sunansa mala'ika raqibu da mala'ika atidu da mala'ika yawa duk mu mala'ika azra'ili mai ɗaukar rai wannan mala'ikun da aka kera waɗanda ba su a cikin qur'ani mu ba mu san su ba mu yadda da su ba wal kitabi babban magana wal kitabi da littafi wanda dama shine kundin tushen magana shi littafin dole ma kai imani da shi don shi ya kawo maka Allah din ya kawo maka ran lahiran ya kawo maka mala'iku ko ba ka ba wannan bi ne ya kawo maka zancen annabawa wa atal mala ya bada dukiya ala hubbihi bisa san shi ka bada abin da kake so wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira zawul qurba aba ma abocin kusaci wal yatama da marayu wal masakin da miskinai wa bin sabil aba matafi wasailina aba masu tambaya wanda suka roka aba sa'ila salatana wa fir riqabi da yanta wuya wa aqama salati ya tsaida sallah ma'ana ike yin sallah yadda Allah ya ce a lokacin da Allah ya ce a gurin da Allah ya ce kuma ike sallah dan Allah wa ata zakata ya bada zakka kamar da Allah ya ce wal mufuna kuma su ne masu cikawa bi ahadihim da alƙawarin su idan ahadu idan sun yi alƙawari wasabirina su ne masu haƙuri fil ba'sa'i a cikin wato cututtuka wadda ra'i da larurori wa hinal ba'asi da kuma yayin yaki duka suna daurewa ula'ika irin waɗannan allazina su ne waɗanda sadaku suka yi gaskiya wa ula'ika kuma waɗannan humul muttaquna su ne masu tsoron Allah ina ga mu tsaya nan ko tunda lokacin ya ja in Allah kai mu karatu na gaba sai mu tashi akan aya 178 ya nuna amanu kutiba alaikumul qisasu to salamun alaikum